halce shi a wannan gagarumin hole na karshen shekara na dukkan al'amuran da rundunar yan sanda ta jihar Katsina ta yi tun daga farkon January zuwa December. Kuma yana ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu, bismillah, yana ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu a wannan shekara ta shekara ta 2021, cewa an samu sauki a yawan laifuka da ake aikatawa idan aka hada wannan shekarar da shekarar da ta wuce bara. Sannan mai girma kwamishinan yan sanda wanda ya samu mukami na AIG yana matukar godiya ga babban inspector yan sanda na kasa akan wannan daukaka da aka yi masa, promotion, karin girma da ya samu zuwa assistant inspector general of police. Kuma yayi alƙawarin zai ci gaba da aikin da aka san shi da shi na gwarzantaka da jarumta akan wannan yaki na yan ta'adda da ta'addanci da dukkan ma wani aikin laifi a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Sannan yayi godiya ga mai girma gwamnatin jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, akan irin dawainiya da kokarin da yake da gudunmowa da yake ba wa wannan runduna, ba ma yan sanda kadai ba, har da sauran jami'an tsaro a jihar Katsina. Yayi wa kuma godiya ga sarakuna guda biyu da muke da su, masu alfarma, da sarkin Katsina da na Daura, akan irin shawarwari da suke bashi da goyen baya da yake samu waɗanda ya taimaka mishi a samun nasarar da ya yi a jihar Katsina shekara uku da ya yi yana aiki. Yana kuma godiya ga ilahirin al'ummar jihar Katsina da ku kanku 'yan jarida waɗanda kuka tsaya tsayin daka ba dare ba rana, kukan tsaya ku shirya rahoto akan irin abubuwan da rundunar yan sanda take gudanarwa. Yayi muku godiya matuƙa akan irin wannan goyen baya da kuke bayarwa, kuma yace ku ci gaba da amfani da damar da kuke da ita na taimakawa Najeriya da yan ƙasar Najeriya domin a samu zaman lafiya mai dorewa. A takaicen takaicewa, rundunar yan sanda ta jihar Katsina daga shekara 1 ga watan 1 Janairu kenan na wannan shekara zuwa yanzu da muke ciki, yau 30 ga watan December na wannan shekara ta 2021, mun yi nasarar kama masu laifi 999 waɗanda aka kama su a cikin laifuka 608 waɗanda aka yi mana rahoto. A cikin waɗannan laifuka 874 suna nan ana gudanar da gabatar da su a gaban shari'a, an riga an kai su gaban shari'a. Sannan mun yi nasara a lokacin da muka kama 'yan fashi guda 157 waɗanda 145 daga cikinsu an riga an miƙa su a gaban kuliya, guda 12 daga cikinsu ne ake gudanar da bincike a kai. An kama masu garkuwa da mutane guda 65, sannan waɗanda kuma 63 daga cikinsu an riga an kai su kotu, biyu ana gudanar da bincike. An kama waɗanda suke harkar satar shanu da dabbobin mutane, su mutum 244, daga cikinsu 230 an riga an gurfanar da su a gaban shari'a, 14 daga ciki ana gudanar da bincike. A cikin wannan yaƙi da muke da 'yan ta'adda da ta'addanci, mun halaka, mun kashe 'yan ta'adda guda 38. Sannan jami'anmu 'yan sanda guda 5 sun rasa rayukansu a ƙoƙarin da ake na wannan yaƙi da 'yan ta'adda. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. 'Yan sandan kenan. An samu dabbobi guda 1,243. A cikin waɗannan dabbobi 867 shanu ne, 352 tumaki ne, guda 24 daga cikinsu awaki ne, guda 1 kuma jaki. Sannan mun yi nasara lokacin da muke yaƙi da fatattakar fyaɗe da aiki irin na masha'a a cikin jihar Katsina, inda muka kama waɗanda ake zargi
da laifukan fade da lalata da ƴan maza laifin luwadi guda 246 a cikin su 195 an riga an gurfanar da su a gaban shari'a a cikin kesa-kesai 195 mun yi nasara kowa ya san yanda jihar Katsina take tana kan iyaka da jamhuriyar Niger kuma muna fuskantar barazana na yanayin safarar mutane zuwa kasashen waje rundunar ƴan sanda ta jihar Katsina bata tsaya a nan ba sai da ta ceto waɗanda aka ɗebe su daga Najeriya za a yi safarar su zuwa Libya daga nan a wuce da su ƙasar Turai mutum 63 a cikin kesa-kesai guda 4 da muka samu wanda tuntuni mun dauki wannan case mun mika hukumar NAPTIP wacce take da office a Kano waɗannan kesa-kesai mun kwato motoci guda 20 waɗanda muke zargi na sata ne waɗanda muka karba a hannun barayi an samu babura ga su kamar yadda kuke gani guda 18 waɗanda aka karba a hannun barayin daji suna nan sannan babban nasara kamar yadda kuke gani a cikin wata 12 rundunar ƴan sanda karkashin jagorancin CP Sanusi Buba ta yi nasarar karbo bindigu 44 na AK-47 ga su nan za ku iya irgawa ku gansu kowace an mata lambar ta ma mun samu bindiga wacce ake cewa mai jigida wannan kenan ana ce mata general purpose machine gun jigida gare ta ratayawa ake guda hudu daya biyu uku hudu sannan an samu harshashi ga shi da kuke gani wannan bindiga da take 47 680 wannan harshashi da kuke gani kwandala-kwandala da kuke gani su ake kira anti-aircraft ammunition wannan yana da damar da zai iya harbo jirgin sama shi ma a jihar Katsina muka karba a hannun wani dan sawariya wanda yake dauka yana yin safara da waɗannan bindigu guda hudu da kuke gani anti-aircraft ammunition wannan kuma general purpose machine gun ammunition su ma aka karba a hannun waɗannan barayi akwai light assault rifle tana nan ita ma guda ɗaya akwai G3 rifle ita ma tana nan guda ɗaya akwai bindigun hannu waɗanda aka kera su da hannu guda 20 su ma suna nan a hannunmu kuma muna gudanar da bincike mun ceto mutum 215 daga hannun waɗannan ƴan ta'adda waɗanda aka ɗauke su aka yi garkuwa da su tuntuni mun riga mun sada su da iyalansu tun daga farkon wannan shekara zuwa yanzu wannan su ne kaɗan daga cikin manya-manyan nasarorin da rundunar ƴan sanda ta jihar Katsina ta samu a wannan shekara ta 2021 sannan ina so in yi amfani da wannan dama domin ƙara nuna wasu musamman don a yi jan hankali ga ‘ya’ya mata da iyaye lallai su sani cewa Allah ya ba su haƙƙi ya ɗora musu nauyi cewa su makiyaya ne kuma ranar gobe alƙiyama za a tsaye da su akan haƙƙin da aka ɗora musu na su kula da ‘ya’yansu wani da muka kama zo nan Usama Tijjani zaka tsaya mana nan Usama Tijjani ɗan shekara 31 ya shahara ya ƙware aikinsa shine ya nemi nambar mace ta kafafen yaɗa labarai na zumunta kafar Facebook, WhatsApp da sauransu ɗauki nan baki ya buga miki yanda kuke ganin shi haka inda za a nuna muku hoton da yake turawa ‘yan mata da sai kun gani ya sha kyau ya sha wanka sannan ya ce shi alhaji ne mai kuɗi ne shi idan kika zo kika same ni a hotel kaza zan baki naira 50,000 ya musu alƙawura idan suka zo bacin yayi abin da zai yi da su ya kwashe musu wannan wayoyi da kuke gani wayoyin ƴan mata ne da ya karba daban-daban a hannun ƴan mata abin da ya faru shine ya ɗauki wata yarinya ƴar asalin wannan jiha da ya ɗauke ta ya yi mata waya ta same shi a Kano
shi da kuke gani Usama Tijjani dan shekara 31 dan unguwar Dorayi ne dake karamar hukumar Gwale ta jihar Kano. Daga nan yay magana da ita ta kafar yada labarai ta sada zumunci. Ta same shi a jihar Kano a wani hotel da zumma cewa zai bata kudi bacin yayi duk abin da zai. Dare da safe tana wanka ya ɗebe mata wayoyi da ƴan kudaden ta ya gudu. Dama ya yaudare ta ya sa ta bude wayarta. Ta bude wayarta ya samu dama sai ya ringa bin a WhatsApp chat ɗinta da sauran kawayenta. Ke wance kin ga na samu wani 50,000 ce. In kina so gashi ga number sai ya tura. Su kuma sun sami abin da suke so. Suka ringa kiran shi inda ya dauki guda uku daga ciki ya tafi zariya da su kuma bacin yayi duk abin da zai yi ya kwashe musu waɗannan wayoyi. Mun samu rahoto kuma muka gudanar da bincike. Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Za ku ji daga bakin shi kamar yanda Hausawa suke cewa magana a bakin mai ita tafi dadi. Dan ka sa gaba mana. Ya sunanka? Sunana Usama Tijjani. Ka kalle su mana. Sunana Usama Tijjani. Ka kalle su. Buɗe bakin ka. Sunana Usama Tijjani. Usama Tijjani. A ina kake? A Kano. Shekara ka nawa? A Kano a wace unguwa? Gwale local government. Gwale a ina? Dorayi. A Dorayi. Eh. Me ya faru ka zo nan? An kama ni akan mata da nake dauka na kai hotelin tafi da wayansu. Ya kai kai. Eh zan kira ki ne hotel ita wannan din ya kai kai mata yi mana bayani. Na kira wata ne ta zo ta same ni. Na kira ta ta zo ta same ni a hotel. Eh ita wa Fatima. Eh to ta same ni a hotel ta kwana da safi. Wannan hotel na manta sunan hotel din a Kano. A ina ne a Kano? Eh to dama ka san ta ne? Ban san ta ba. To kai ina ka samu number ta? A social media. Social wannan social media Facebook WhatsApp WhatsApp ka samu number ta? Eh ka gwada? Eh sai ka mai kai kai mata muna so ne dan sauran su ji muna waya da ita ne har na ce mai ta zo Kano ta same ni ta zo Kano ta irin taya kai ka ja hankalin ta so nake kai bayani so da ya zama izina ga sauran mata haka ne ya kai kai mata ce mata ne ta zo Kano ta same ni sai ta ce to shikenan ba damuwa za ta zo da ta zo sai ne mata kwatancan hotel din sai ta zo ta same ni da tazo ta kwana da safe za ta shiga wanka sai na dauki wayan sai na tafi da shi to already da mata bude mun waya to sai na amfani da wayan ina chatting da kawayanta su kuma sai suka zo suka same ni su uku a zariya kawayanta kace musu me su ma na ce musu su zo same ni gashi wani ne yana ana samun kudi a wajen sa ana samun kudi kamar nawa eh ban ga musu ko nawa ne dai ga musu dai ana samun kudi ana samun kudi eh kuma kowace da tazo kai mata me ka kwashe mata waya eh ina wayoyin suke ga su an ko mana ga su sune eh sune sun ce ka kwashe musu kudi ban dauka ta ce har da air da menene bluetooth da sauran kayayyakin ta ban daukan mata ba nawa ka dauka a cikin kudin 2500 ka dauka eh ta ce kudin ta 10,018 ban daukan mata ba to me yasa kake haka sana'a me kake yi kafinta eh kafinta amma kace musu kai sanata ne babu wacce na cewa haka me kace musu cewa kai dan kasuwa ne eh an ce ka tura hoton ka ko eh irin wannan shigar kai ko kuma wata daban ce kamar wani mai kudi a ai ba haka nake ba anan ne na koma haka to a hoton ya kake normal nake kamar kowa to to yanzu me zaka ce akan wannan ta'ada na mai roƙon gwamnati da kowa da kowa ayi hakuri ayi bin afa in Allah ya so ya da wannan zai zama na ƙarshe abokan ka ba nawa ne kuke irin wannan harka ban taba hada kai da kowa nayi wannan abun ba ni kadai ne ni ma ya zama na farko ya zama na ƙarshe in Allah ya so ya yadda ba zan sake ba ta zai ka zauna wannan da kuke gani sunansa Saifullahi Saifullahi Usman dan shekara 32 wanda yake zaune a unguwar Amare
dake karamar hukumar malumfashi ta jihar Katsina. Shi kuma ta'adarsa ya dauki waya ya tura text ko ya buga ya ce shi dan ta'adda ne barawan daji a tura mishi da kudi ko kuma yazo ya saci mutum ya garkuwa da shi ko ma ya kashe. Yayi wa wani bawan Allah Shafi'u Muhammad wanda ke zaune a unguwar Kililin a cikin karamar hukumar malumfashi. Ya buga masa waya yace to in bai kawo kudi naira 50,000 ba to ya sanna sanin cewa za a zo a dauke shi ko kuma ma a kashe shi. Ya kawo mana kara kuma lokacin da muke gudanar da bincike muka kama shi kuma baya musu kai bayani yanda kai. Ya sunanka? Saifullahi Usman. Saifullahi Usman. Usman. Shekara ka nawa? 32. A ina kake da zama? Ina nake da iyali unguwa Amari. Malamfashi. Malamfashi. Me ya faru? Abin da ya faru ranar Juma'a misalin ƙarfe 11 na sai na je wajen dan shi wanda ake cewa Abdulhabu. Nace bani lambar wayar shi baban su Zami Business na Buhuna. Yan tumbuna na falawa kuma na san insha Allah za dan samu alheri saboda ni ma zan samu wani abu daga ciki. Daga bisani har zuwa dare da dare yayi bayan ƙarfe kaiman isha'i an gama ma isha'i ƙarfe 8 bayan 8 kaiman 8 sai na kira shi na boye number ta da ni kira shi nishi kiran shi da private number yace da wa kake da wani ke magana eh he can gurin nace baka san da wanda kake magana ba sai shiru yace eh ban san da wanda nake ba saboda an boye number ka boye number ka ka kirawo shi haka zaka gaya wa mutane na boye number ta ni kira shi eh kace masa me kai magana da karfi mana na boye number ta ni kira shi eh nake ce me ka san da wanda kake magana yace ban sani ba saboda an boye number sai ya kashi wacin ya kare kashi wai na kare kiran shi na kiran shi nace ya ina magana kana kashe mun wa yake ce to ai an kira ni da bakuwan nan ba ban san wanda yake kira na ba sai ce eh balle ba lalle bane sai kaji ina so nan da minti 30 ka kai mun kudi naira 50,000 a Dudi Primary School dake malumfashi ka aje a can bayan inda ake toilet insha Allah zan zo an dauka sai yake ce naira 50,000 sai kare kashi wai na kare kanshi nace ko baka ji abin da nace ba nace ka kawo mun naira 50,000 in ba haka ba zan zo in dauke ka da kai da iyalanka guda biyu da ɗayanka guda uku yace to shikenan kai hakuri ranka da insha Allah za a same su a kawo gashin zan hita sai na kare kiran shi again ya wajin ya kashe wa nace mai kai wani ke jira nan da minti 10 ka kawo yace in Allah da ina kan hanya da zan kawo to lokacin da ƙarfe 9 za ta yi na yi shiru shiru har na jiwa zan ta yi ashe yan sanda sanan sun zaga. To a dokar jihar Katsina duk wanda ya yi kokari ko ya yi garkuwa da mutum daurin rai da rai ne ana iya yanke ma hukuncin kisawa ka san ka dai ka kwanto ruwa ko haka ne Allah bai amma ina neman afuwa ga gwamnatin jiha afuwa har ka ce wa mutum zaka kidnapping din shi ko wani daga cikin iyalinsa ko zaka kashe shi kuma har ka tafi inda za a je a baka kudin fansa kuma ka ce kana neman afuwa abokina ka je ka zauna. Muhammad Ibrahim da kuke gani dan shekara 30 yana zaune a ƙauyen Kagara dake karamar hukumar Kafur ta jihar Katsina. Shi ma an kama shi ana zargin shi da irin wannan laifi na sata da garkuwa da mutane. Shi kuma wasika ya rubutawa wani bawan Allah mai suna Muhammad Ibrahim mai suna Bello Umar wanda ke zaune a ƙauyen Mahuta a ƙaramar hukumar Kafur. Ya rubuta masa wasika cewa ko dai ya bashi naira 100,000 ko kuma zai sa a sace shi ko zai sace shi ko wani daga cikin iyalinsa ko kuma ma a kace shi. Shi ma lokacin da muke gudanar da bincike Allah ya bamu nasara muka gane shi ne ya rubuta wannan wasika kuma har mun kawo ƙwararru waɗanda suka shahara a wurin gane rubutu kuma aka tabbatar da cewa shi ya rubuta kuma daga ƙarshe da bakinsa ya yi bayani cewa shi ya rubuta. Shi ma bara mu hira da shi kuji. Ta sunanka? Muhammad Ibrahim. Ka tsaye gaba.
A sunanka? Muhammad Ibrahim. Shekara ka nawa? 30. Kai mutumin ina ne? Ni mutumin Kagara ne. Kagara? A ina take? Garama kuma Kafa. To me ya faru? Na rubuta ma aboki na takarda ne dalilin ina so ya bani 100. Waye abokin ka? Bello Umar. Sai kace masa mai a takardar? Nace ina son yin bani 100 ko kuma duk abin da ya faru da shi shi ya jawo kanshi. To sai aka yaya? Shikenan sai na kai mai gidan shi. Ka bawa. Da na kai mai gidan shi aje mai ne a gate. A gate? Na gidan shi. Ka aje wasikar? Eh. In ya zo zai gani? Eh. Ka rubuta sunanka? Cewa kai ne? A'a. To ina zai kai 100? Zai kai can wani dauji. Eh? Zai kai can wani dauji ne. Zai kai dauji? Eh. Na ina? Ka masa kwatance? Eh. To. To ya akai aka kama ka? Ya zo ya kira ni yake gaya min ga abin da ya faru da shi. Shine sai nace mai to Allah shi kiyaye. Bayan nan sai je bincike ta wata hanya ta gane rubutu na sai ya ga wani rubutu a hannun wata budurwa nawa yayi daidai da wannan rubutun. To daga nan sai je ya ga wa ƴan sanda. Ya zo ya dauke ni har gida. Muka je gurin ƴan sanda daga nan ƴan sanda sai suka kama ni. To yanzu kai wannan abin da kai kana ganin kai daidai? Ban yi daidai ba. Ka san laifin sata da garkuwa da mutum? Ban sani ba. Dama kana yi dai? Ban taɓa yi ba. Ka taɓa zama a daji ne? A'a. Saboda ka ji ana samun kuɗi shi yasa kai ma ka ce za ka yi? A'a. To me ya kai ka yi? Hakan ya faru ne saboda muna yawan sa'insa a junanmu. Cewar shi bai isa a wani ya firgita shi ba. Dalilin da yasa kenan na yi mai wannan wasiƙa. Kai masa wasiƙa kana so ka firgita shi? Eh. Kuma har ka faɗi inda za ka kai kuɗi ka shirya za ka karɓa? Eh. Ana wasa da aikata laifi ne? A'a. Ita hukuma ba ta san wasa ba a laifi. To yanzu me za ka ce? To, na dai ladama hakan. Akan abin da ka aikata ka 100 yanzu ta jawo maka ilu ta jabo shikenan ka je ka zauna.